Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake jami'a a wani sabon bidiyo. Yanda za ka yi linkin wallet ɗinka na Sidira Chain a cikin MetaMask. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin MetaMask ɗinka kamar yadda kuke gani. Bari mu yi login na MetaMask. Bayan ka shiga cikin MetaMask ɗinka, za ka zo cikin browser na MetaMask, wanda ba san ina ne browser na MetaMask ba, gashi nan. Gashi nan a nan ƙasa. So za ka shiga. Bayan ka shiga cikin browser, a nan gurin za ka yi searching ɗin Sidira Chain, gashi kamar haka. SidiraChain.com gashi kamar yadda kuke gani muna searching. So bayan ka yi searching, kai abin da zai kawo ma, zai kawo ka ne, zai ce ka yi login na account ɗinka. Bari mu je mu yi login, gashi kamar haka. Da ka yi searching a nan gurin haka zai kawo ma, zai ce ka yi login na account ɗinka kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu yi login na Sidira ɗinmu. Yawwa, nan gurin za ka yi login, za ka sa email naka na Sidira. So bayan ka sa email a nan, za ka zo ka sa password ɗinka na Sidira, gashi kamar yadda kuke gani. Bari mu sa password namu. So bayan ka sa password, za ka yi login na Sidira ɗinka kamar haka. So bayan ka yi login, mu yanzu sakamakon akwai authenticator, bari mu je mu ɗauko code ɗinmu daga cikin authenticator. So gashi kamar haka, mun ɗauko code mun sa, sai yake da mu direct cikin Sidira account ɗinmu. Sai ka bashi allow. Bayan ka bashi allow, gashi zai yi validating. Gashi nan direct zai kai ka fuskan dashboard naka na Sidira. Bayan ya kawo ka, za ka zo ga gurin linkin wallet, gashi nan ta nan sama. So sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa linkin wallet, a nan gurin zai kawo ka, zai ce za ka yi creating new wallet ne, ko kuma za ka haɗa shi da MetaMask ɗinka. To mu yanzu za mu zaɓi na ƙasan nan, shine wannan wanda za mu haɗa da MetaMask, gashi kamar haka. Saboda ya fi muhimmanci gaskiya ka haɗa shi da MetaMask. Sai ka taɓa understand ɗin nan, gashi sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, a nan zai kawo ma connecting, sai ka taɓa connecting kamar haka. Bayan ka taɓa connecting, zai kawo ma sign, gashi kamar haka. Bayan ka yi sign, zai kawo ka direct cikin wallet naka na Sidira, gashi kamar yadda kuke gani. So yanzu ya riga da ya yi ainihin wato ya yi linkin. Bari mu koma kan fuskan dashboard ɗinmu. Success. Yanzu bari mu koma, gashi. So za ka sake, bari mu sake connecting. Shikenan gashi nan success, ka riga da ka yi connecting ɗin Sidira ɗinka da MetaMask ɗinka. Directly yanzu ka riga da ka gama da wannan, baka da wata matsala. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.